Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Masu kallonmu yau kuma za mu yi bayani ne akan yadda za ka dawo da WhatsApp naka Black Theme. Mafi yawa mutane suna amfani da WhatsApp sannan kuma baya kan Black Theme. Yadda za ka yi ka dawo da shi dai, yanzu haka dai idan ka shiga ka ganawa dai already yana kan Black Theme din. To, idan kana so ka dawo da shi Black Theme din sai ka zo wannan digo uku nan ka taba wanda yake a sama ta hannun dama. A ƙasan za ka ga akwai settings, sai ka taba shi settings din. Idan ka taba shi wurin settings, first za ga akwai account, second za ga akwai chat, sai ka zo ka yi pressing kan chat din. Bayan ka yi pressing chat din kaga akwai theme, akwai wallpaper. Shi theme din in ka taba shi ne zai dawo da kai ko light background ko kuma dark background. In light background kake so ne to ka taba kan light din ka danna OK. Kana danna ka zo da dawo ka gani ko, bari mu koma kan wasu namu din mu ga ya yake. Ka gani ko, ka ga da dawo. Sannan kuma black background din kake so ka dawo da shi sai ka zo settings din, ka zo themes din. Idan ka zo ka themes sai ka danna dark background sai kai OK. Sannan in ka dawo dark background din, wa'insu suka yi cewa rubutun ya musu ɗan ƙanana. Za ka ga a ƙasan akwai inda aka ce font size, sai kaga in za ku lura yana kan small. Sai kai pressing a kai, kaga akwai small, akwai medium, akwai large. In large kake so ma sai ka danna. Idan ka danna kan large rubutun za su ƙara girma ne. In a medium ne kuma rubutun za su kasance madaidaita. Bari mu danna kan large mu ga yadda zai dawo. Masu kallon mu kun ga dai yadda rubutun ya ƙara ƙaruwa. To ni da yake a small nake barin nawa, haka ne na fi ganin rubutun daidai. To haka zan bar nawa a small. Masu kallon mu mun gode da kallon wannan tashar ta Hausa News Update. Da Allah ina roƙonka idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel din, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa ta yadda za a sanar da kai abu da zaran an ɗaura. Mun gode da kallon Hausa News.